Allah wa barakatuhu masu kallon mu barkan mu sake saduwa a cikin shirin namu na Kyakyata wanda yake zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin din Africa TV 3. Har ila yau dai muna tare da Mahmud Dan Madara domin ci gaba da nishadantarwa a wannan sallah wanda muke fata Allah ya ƙara maimaita mana ya sake maimaita mana. Malam Mahmud Dan Madara barkanmu da sake saduwa. Barka da malam. Ya iyali, kai ba iyali ne da kai ba ma sai ma na manta in ce maka ya iyali. A to ai ka san ko da yaushe mu niyya muke amfani da to iya cike take a zukatan mu. Shi yasa to kaga da iya tambayar mu tunda muna da niyyar yi ko ba haka ba. To amma dai duk ni da kai din fa duk hakan take. A ni na kai ma dai hakan shekarar da ta wuce. Na tambaya na kai tambaya ni ma na yi attempting din yin haka ni ma sai da na yi attempting kai ba kai tambaya ba kai attempting din yin tambayar kai to ai ka san shi dama an ce kamar yadda na taɓa faɗa maka shi aure injin markaɗe ne idan ya zo kanka to fa ko baka nan wallahi sai an markaɗa maka Madara wannan sallar dai gashi tana ta sallah tana ta haɓaka abubuwa suna ta tafiya sallah tana ta yi don ɗazu na fita nake ganin wasu sun sha kayan sallah a to ai ka san menene ni ba abin da yake ma burge ni kamar ƙasar mu ta Hausa alal misali ka fahimta wai ba wai ina ce maka wai ina wannan ɗinsu ba ne saboda yadda za ka ga irin ana shan ado ana kwalliya ana shi yasa a yanzu haka idan na tuna yadda ake baje-baje harkokin sallah ni fa ka gane ko babban mani abin da nake misin ka zo gida ka ga tuwon shinkafa nan tuwon alkama tuwon acca shinkafa za ka ga shinkafa fa ta kai miya 9 ana ci ta kai miya 9 miyoyi ka gane ko za ka ga akwai ja akwai ta bakin tumatir akwai ta farin tumatir akwai ta koren tumatir akwai ta bulin tumatir abubuwan dai masha Allah wallahi tallahi shi yasa kuma kowace idan ka binkita za ka ga akwai namanta a bisa mu kuma ka ga dama ni babban abin da ya fi ma bani kai in bude a lokacin da na bude kwano in ga da farko irin wannan me yake da suna naman ne yana irin dago mun hannu irin barka da sauƙi to a lokacin ka gani ko nakan ji ina nishadantu sai in ji kawai sallah ta riga ta yi ko ban sa kayan sallah na ba sai in ji kawai yanzu kaga a kasar nan kwana ɗaya ce sallar fa ai ka san menene kwana ɗaya za ka ga an yi sallah ai yanayi ne na kamar ainihin irin yadda kasar take mutane ko ba haka ba kowa da irin al'adansu za ka ga mu can za ka ga mutum da babbar riga da wani kamar wani labari da na tuna da na ce maka babbar riga ta wani wai inyamuri ya ga wani bahaushe rigar shi ta shiga waya ta nannade wayan keke bi ma'ana wayan keke kenan yana tukawa babbar rigar shi ta ya kalle shi ya ce to rigar mutum takwas ka gade za ka saka shi ya ce ta yaya wannan ai zalunci ne wannan almubazzaranci ne dole rigar ka shiga waya to ga kuma al'adar Hausa yanzu idan ka sa babban rigar nan za ka ga cewar irin wannan kamar dole shi ma da sallah ya saka kayan sallah da babbar riga ya shiga ya hada da manyan kaya da babbar riga sun hau dan ataba za su je sallah ya jima yana tarin kayan nan ba ya to shi ma rigar sai ta shiga cikin waya kuma ka san matsalar shiga waya ta shaƙe shi kuma ka san matsalar shiga waya idan ta shiga to fa duk bangaren da ya shiga ya tashi daga aiki na gaya maka ita da ta kanan da shi a jikin wayar sai ta shaƙe mai wuya wayo Allah sai shaƙe mai wuya aka rasa yadda za a yi wai mutane suka taru a kansa wannan ya zo ya ce yanzu ya ake ganin za a yi ya shaƙe shi ya shaƙe magana wani ai daga ciki ai sabuwar riga ya saka wannan yanzu sabuwar riga sallah to a ciki aka samu wani mai dabara ya ce ba san yadda aka yi tattar wannan a cikin sai aka samu wani yake cewa malam in dai ba fa ya ga rigan nan aka yi ba to
ba za a samu mutumin nan ya fito daga cikin wayan nan saboda kuna ganin rigar nan ta shaƙe shi yana kula da mutumin nan shi mai rigar nan wala da aka samu aka keke ta yana samun sa'ida ta warkace rigar wai sai da aka riga aka yaga wai zan ne yake tambayar wai yake ga wai ala misali ka gane tun kafin a kai ga yaga rigar da zai mai magana ai bai yi ba shi ne ai saboda an yaga man rigar wai shi ne yake bayan fa an riga an cece shi daga cikin shaƙiyar da ya kasa magana ai daga baya kenan wai menene ne wani kasan ni karin magana duk ba sa zuwan mu ne to akwai wani dan labari da nake son da baka amma dai idan kana da labari fara bani ai kai yanzu tun da dandalin naka ne kai za ka yi ta zuba mana kaga na cika ka da surutu ya kamata a ce wanda abin ka wannan dandalin ai haka ya kunsa kai ta zubo zancen ka to shikenan ba matsala har sai an dakatar ka ni ka san ba na son in rinka ainihin yawan taba ainihin fulani amma kuma kusan labarin nawa za ka ga basakwace nan baka taba mana basakwace ma to wannan dai wani labari ne na wani dan fulani babban sai tafi ainihin yi tafiya da ya tafiya ya je ya dawo da ya je dawo sai yake ce mai baffa da baka nan sai muka ji daɗi sai babba ya kalle shi ya ce da na dawo kuma fa ya ce sai muka ƙara ji kaga kenan bi ma'ana maganan da ya ɗauko ba shi fa so ya ƙarasa ba akwai wata magana yawwa to baffa da baka nan sai muka ji daɗi ya ce da na kuma dawo ba ya ce sai muka ƙara ji to shine kamar na wani labarin wani mutum magidanci da matar shi idan mutumin ya zo mai kuɗi ne amma suna cin abinci da makocin shi ka fahimta yawa shi kuma makocin nashi talaka ne to sai zama da cewar kullum idan ya dawo sukan zauna a kofar gidan mai kuɗin shi wannan ainihin talakan sai zo da abinci kofar gidan mai kuɗin sai su zauna sai a ci abinci ran nan sai to suna cin abinci sai ke dan bashi labari sai ki ce mai wani kaga gashi ni Allah ya ma arziki kuma za ka gani duk lokacin da ake bukatan wani abinci kayan abinci ko kuma kayan miya ina kawowa kamar irin ainihin lemu wani kai wai lemu kayan irin juice zan kawo irin na lemu da waye kuma kayan miya daga kan nama kifi tantakwashi tozo kitse duk da wani abubuwa da ake bukata kaga zan kawo ya ce amma kuma kai sai ga miyar gidanka daga daddawa sai dan wake ka san a ƙauye idan ana son miya ta dan bada kala akan dan sa mata irin ka san fa yanzu idan na shiga makicin na buga maka tuwo idan na fito sai dai ka rinka cewa wowa ce a cikin kicin nan kai yanzu kai zaka iya girka zaka iya dafa tuwo kenan a'a ni na ce maka yanzu ni ka gane ko ka san abubuwan ni da ban iya ba kawai irin fried rice haka irin abinci cikin yan birni irin kamar ka ce irin a hada a kawo irin coleslaw a yayyanka wace harka wace menene in ga irin pepper chicken da wata tambaya yanzu zaka iya yin dan wake ba taba nuna maka hoto na ina dan wake ba ya ake yin dan wake to ai yanzu mata za su fahimci ya ake dan wake shine zaka gaya mutane na fulawa kake so sai ka ce na fulawa kake so ko na rogo na fulawa zaka dubin ka iya kenan ai ni kaga ana yin na rogo ana yin na ainihin fulawa zalla ana yin na rogo kuma da dawa da wake kai ka saurara in dai a bangaren girki ne to ni kat ne
to ka koya mana yadda ake yin dan wake, ai ga mutane nan suna kallo za a fuskanta an kai. To ai ba filin girke-girke muke ba. A bi mana an ma ai kai zukalo ta za a gane. Su sun gane cewar ba filin girke-girke muke ba. Amma idan aka gayyace ni filin girke-girke aka ce in zo in buga girki. To na san in dai na shiga na fito da ƙarshe na fito da girkin sai ka ce Mamudu akwai wata da Mamudu wannan yana nuna cewar baka iya girki ba. To shikenan dai ayali duk dai ba a wai wannan ba a bar kaza a cikin gashi. Ka san idan aka fige ta ba ta daɗin kallo. In dai ba ta daɗi ba. Wannan ɗinta za a yi wannan ɗinta ba. Me nake ce maka ne a yana ba shi labari akan girki. Sai yake cewa kai kuma sai in ga daga yadda daddawa sai dan me yake da suna dan wake da dan dai abin da ya dan manja ka in an ka dan buga sai ka ji ka tayi zakwai amma ni kuma tawa in sa kifin a sa tantakwashin a sa amma kuma idan aka yi matar shi tana juyowa ta ce idan aka yi sai ya aji yaya ita ba sai ya aji zakwai to ga kake dan ba haka yi ya faɗa ba ko ba haka yi ya faɗa ba to shi yasa to ba kawai dai ya ji dai wannan ne za a ta to shi yasa ni haka na yanzu idan na shiga girki da gaske nake gaya maka idan na shiga saboda ka gani ku ni yanda na taso irin duk wasu abubuwa da ake yi na girke akan ido na fa ake yi me sallan na yanzu da ake yi da kake ganin ta wannan taushe da kake gani wannan taushe me taushe idan na shiga kicin na yota na fito ta gobe sallah irin katuwar tukunyan nan me ake ce mata lamba irin 20 nan ko 30 tanderu ka bar wannan magana wai irin akwai tukunya ai katuwa wanda za ka iya da ni da kai yanzu idan aka hada maka mulaka ba za a zuba mu a cikin aka rufe ba za ka ga kowa ba amma ni kaina zai fito shi kenan ni kaina ba zai fito ba amma ina ga maka gani ko idan aka saka mu ba za to wannan da kake gani idan zan iya cika maka ita da ruwan miyar taushe kawai yanzu za ka iya miyar taushe a cikin wannan katuwar tukunya sosai ma kuwa tuwo ne kawai ba zai tuku mu ba saboda ka san fatu sai ya ga la hawla sannan yake tuba sai iyaye mata wayannan ina jinjina wa iyaye mata su ne ka san su ba sa gajiyawa kullun da kullun ai wani labari ni ma dai ba an dan soki yan fulanin da yanzu to shikenan dai tunda dai yanzu ake yawan suka yan fulani ne a to ai da yake ka san menene mu yawa muna da magiya sosai yawa wannan shine to shikenan ni ma dai zan soki dan fulanin nan yanzu amma kafin nan ya kamata mu je hutun rabin lokaci masu kallon mu kuna tare da mu a gidan talabijin din Afirka TV 3 saboda haka za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Wassalamu alaikum.